To fa yanzu asirin soja mai garkuwa da mutane ya tonu. Shi dai wannan soja asirin shi ya tonu ne baccin da ya je Abuja ya sayo bindigogi da albarusai da magazin, inda bayan ya kamo hanya dalla-dalla har ya shigo garin Gusau, ma'ana yankin Zamfara, inda a nan ne 'yan sanda suka samu nasarar kama wannan soja. To bayan sun kama shi, inda suka fara gudanar da bincike a kan shi, domin lalle sun ga ba su yarda da shi ba, domin hanyar da yake kokari ya bi ya shiga daji, to wannan hanyar dama ana zargin lalle in bindiga suna yawan bin wannan hanya. To baccin an kama shi an fara bincike, lalle sai aka ga bindigogi a cikin jakarsa da kuma albarusai da dama da kuma magazin, inda 'yan sanda suka fara tambayar shin ina zai je da wannan kaya, inda ya ce lalle shi asalinsa tsohon soja ne, aka kore shi aiki, kuma shi ne sai ya shiga wannan muguwar sana'a ta garkuwa da mutane, kuma yana zuwa ya yi safarar makamai domin ya je kai masu bello turje daji kuma a biya shi maƙudan kuɗi. To daga nan ne fa suka rike shi, inda ya ci gaba da musu bayani filla-filla a matsayin shi na soja wanda kaga dama ya riga ya san doka cewar duk wanda wani ya kama wani ya kashe shi lalle ya san laifi ne, kuma hukuncin shi hukuncin kisa ne. Sannan kuma duk wanda ya taimaka ma 'yan ta'adda shi ma ya san fa laifi ne, domin ya san jami'an tsaro ba za su bashi ba, domin a kaya ta doka ko laifi kaga ana aikatawa, idan kai baka hana wannan laifin ba to za ka iya kama wannan mai laifin ka mika ma jami'an tsaro, su suka san yadda za su yi da shi, ko kuma a'a ka sa waya ka kira su domin su zo su kama wannan mai laifi. In ko baka da waya za ka iya tafiya a kafa, in kuma mota gare ka koma shin dai shi ma za ka iya hawa domin ka je ka gaya ma 'yan sanda ga fa irin abin da ka ga yana faruwa guri kaza, ga shuru da za ka yi ba, domin idan kai shiru aka yi wannan barna to fa idan 'yan sanda sun zo wannan anguwa kana ciki to kai ma fa kama ka za a yi a matsayin mai laifi domin a ji a gwada da bincike. To amma idan ka zo ka kawo ƙara tun kafin a yi wannan barna, to ko da 'yan sanda sun zo kawo masu laifi kaga kai ba za a kama ka ba, kuma ko da an kama ka za a sake ka, za ka faɗi cewa ai dama kai ne ka kawo rahoto akan ana aikata wannan laifi. Kaga ita kanta wannan hujja ce mai kwari. Yanzu a matsayin shi na tsohon soja kaga ya fi san doka bakin gwargwado, amma kuma an kore shi ne akan kaga yayi laifi. To maimakon ya guji aikin laifi ya je ya nemi wata sana'a wadda zai dogara da kanshi, a'a bai haka ba, sai je shiga wannan muguwar sana'a wadda fa yanzu a masana na kusan tana da matukar hadari. Yau idan ka tafi garkuwa da mutane aka kama ka, kaga in mutanen gari sai kama ka take kenan za su kashe ka, wanda jami'an tsaro in ba zo da kuskure su in sun kama ka za su tsaya su bincike, sannan su miƙa kotu a yi shari'a ta tabbatar da laifin nan ka aikata ko baka aikata ba, sannan a yanke maka hukunci. In ko mutanen gari ne take yanke fa za su banka maka wuta su kona ka. Mutumin nan ya san fa haka, amma saboda tsabar taurin kai irin na mutanen mu ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane. Kuma yanzu ka kaddara duk da an kama wannan mutumin, duk da an san da dama yanzu masu laifi irin wannan in an kama su ba cika kashe su ba, ko da sun yi laifin kisa to akan kai su gidan yari a tsare su, domin idan ba ku manta ba ko a cikin satin nan akwai wata ziyara da gwamnan Kano ya kai gidajen yari, inda aka samu wani mutum ya miƙe a gidan yarin nan dan kimanin shekaru 33, inda ya fito yana magana cewa lalle a gidan yarin nan ya riga ya dade ya sha wahala, kuma yanzu ya gyara halinsa. Ya so dan Allah da Annabi wannan gwamnan Kano nan da Allah ya bashi dama ya taimake su ire-iren su, a yi musu afuwa a sake su, lalle aikin da suka aikata ba za su sake aikata shi ba. Kuma kusa shi gidan yari dama ba wai mai laifi kadai ne ake kaiwa ba, wani zai yi laifi a kashi, wani ko ba laifi ne ba, a'a tsabar son zuciya ne 'yan sanda za su kama shi, inda za a ce za a je a yi bincike akan an yi wani kisan kai ko wata barna. To idan aka tafi da mutum wani lokaci an gano cewa fa yana da gaskiya, maimakon 'yan sanda su kai shi to sai a ce sai ya ɗauki kuɗin beli ya bayar. To wani lokaci wajen kuɗin rashin kuɗin belin nan sai a tafi da mutum gidan yari a tsare shi, wani lokaci a ƙarshe sai a yanke mishi hukuncin kisa bai ji bai gani ba. Domin dai a jihar Kano irin wannan ta faruwa, domin akwai wani wanda ya shekara 5 gidan yari daga taimakon wata mata da yayi sai ta rasu, inda aka ce lalle shine ya kashe ta. 'Yan sanda suka bincike suka tabbatar cewa wannan bawan Allah ba shi ya kashe wannan mata ba. To kaga sai su kashi, to ba su kashi ba, kuɗin beli ce shi bai da kuɗin beli. To a ƙarshe ne fa je wani shekaru, kuma bacci an gano gaskiya an saki wannan bawan Allah, aka ce sai an bashi diya na kimanin kuɗin da ya kai miliyan 5. To a ƙarshe shi ma kace sai ya bada cin hancin wasu kuɗi domin a basu wannan kuɗi miliyan 5. To a ƙarshe dai wannan kuɗi ba bashi ba, ga ɓata mushi lokaci da aka yi. Yanzu kun ga shari'a sai lahira. To irin wa'annan kisa-kisan suna da dama yanzu a gidan yari, wanda za ka samu da dama yanzu gidan yari in ka kasa kashi 3, kashi 2 ne suka yi laifi, kashi 1 ba laifi ne suka yi ba, tsautsayi ne ya kawo su, wanda ba su ju ba su gani ba, san zuciya ne yasa aka kawo su aka tsare su. Kuma an gano mutum cewa bai da gaskiya, maimakon a sake shi sai ga ba za a sake shi ba, domin yanzu akwai wanda za ka ga su ba yanke musu hukunci ba,
a'a suna jiran shari'a ne, wani sai shekara 10 wani sai shekara 20 shi ba tabbatar da yawan laifi ba, babu shaida, to kuma a sake shi je cika da rayuwarsa saboda tsabar zaluncin da ake fama da shi, sai a sakin shi, haka za a bashi ta zama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta yi nasarar kama wani tsohon soja ɗan asalin jihar mai suna Lawal, ɗan shekaru 41 da ake zargi da yin safarar makamai ga 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane a yankin arewacin na Najeriya. Mai magana da yawun rundunar SP Shehu Muhammad ne ya bayyana haka ga manema labarai a yayin da yake gabatar da mai laifin, wanda ya ce an kama shi ne a hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar 27 ga watan Agusta. SP Muhammad ya ce an kama Lawal ne da manyan bindigogi kira AK-47 da AK-49 da harsasai kimanin 500 a yayin da yake kokarin kawo su a jihar ta Zamfara. Ga wannan bawan Allah da yake kiran kanshi dan jihar Zamfara, amma kuma a ce tare da shi ake amfani ana rusa jihar Zamfara, tare da shi ake amfani ana kashe 'yan uwansa al'ummar jihar Zamfara don abin da za a bashi wanda bai kai ya kawo ba. Saboda haka yau dubinsu ta cika. Ya ce mai laifin ya karɓo kayan ta'addancin ne daga jihar Nasarawa a arewacin Najeriya, kuma zai kawo su ga wani rikakken ɗan ta'adda da ake cema Dogo Hamza a nan jihar ta Zamfara. Ya ƙara da cewa Dogo Hamza dai babu abin da yake sai kai munanan hare-hare ga bayan Allah, yana sata da garkuwa da mutane da kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Waɗannan kayayyakin ya amsa da ya da cewa lalle wannan abin da ake zargin shi da shi haka ne, kuma wannan ba shi ne karo na farko da ainihi yake aikata wannan abubuwan ba. Kuma waɗannan abubuwan da kuka gani da su ne shi Dogon Yusuf da sauran jama'a su suke amfani da su wajen kawo waɗannan matsaloli a jihar Zamfara. SP Muhammad ya ce waɗannan bindigogi da harsasai wanda aka kama da su ya yi niyyar kai su karamar hukumar tsafe ta jihar ta Zamfara. Haka zalika ya kuma ce mai safarar makaman yana kai ma kwastomomin shi da ke Kaduna da Katsina da Naija da jihar Kebbi ire-iren waɗannan makamai da 'yan ta'adda ke amfani da su wajen kashe al'umma. A yayin da 'yan sanda suke tambayar tsohon sojan, ya amsa laifinsa ya kuma tabbatar da cewa yana sane da irin ta'addancin da ake aikatawa da waɗannan muggan makamai. Nawa ne ka tafi da su, nawa ne aka ba ka je ka kai masu kayan sun baka waɗannan kayan? Sun ba ni kuɗi in kai ma shi wanda zan karɓo kayan hannun shi miliyan 3,150. Sai suka baka waɗannan kayayyakin? To waɗannan kayayyakin da aka baka wa za ka kawo musu, sannan a ina za ka kawo su? Zan kawo su wurin wani ɗan tsafe, a nan tsafe zan kawo shi, zan kawo kayan shi hamza ko ce ma in na fi ɗan tsafe zan kawo ɗan shi, kan kira shi kwatancan wanda ke dama na farko shi ne kai ma aiki zo zai zage kira na sai kwatancan min ko nan zan kai mashi kuma wani wuri da sai ya je ya kai mashi kayan nan. Shi Hamza da kuma da ɗan tsafe da Bello da aikin da suke duk suna wannan aikin na banditry. Za a ci gaba da wannan ƙoƙari. Daga ƙarshe kakakin rundunar 'yan sandan ya ce ana nan ana ci gaba da bincike saboda a kama sauran abokan hulɗar Lawal domin gurfanar da su gaban shari'a don fuskantar hukunci. Abin da nake kira gare su, duk wanda ya san yana irin wannan harkar ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah ta shi bari, saboda rayukan jama'a duk abin da ka kawo aka salwantar da rayukan mutum kana da haƙƙin wannan jinin mutum. Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina.